sun mai masauki dala albadur sidi yayi kaura garin Madina sun karɓura mu da ran hijira sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura can za su je haifaffun gari na Makka an kora waje dattawa samari ayarin mazaje ya ta yi wuya da ƙafa suka yi tafiyar hijira hani na sallah lokacin a birnin Makka sai dai a ɓuya a gida a kulle ɗaka akwai hukuma aka ganga sai an daka da jin famosi sai a gyala sallar a hauhira sahaban nabi an tsane su birnin Makka kana shahada a biyo ka har gidanka su sa igiya sai su ɗaure jikinka su ma azaba ba fakar barka ba tsira garin Madina sun karɓura mu da ran hijira sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura musulmai kaɗan ne zamanin bayawa san babu ƙarfin yaƙi da kafirawa da ɗai a sahaba ana rasawa ma'aiki ya ce yanzu ku yo haramar hijira sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura matsawa ta sa a sahabta a Makka dare yayi duhu ka gudu ka bar gidanka da ɗai kuma ma ka ɓoye fuska ashe mushrikai sun fara gane ana ƙaura daular kafirai suka ba da wani sharadi duk mai son fita a Makiya zai bar kuɗi tarin dukiya komai da yayi tanadi wayo sahabbai wai su bar iyalansu har yara garin Madina sun karɓura mu da ran hijira sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura ana takure Allah ya yo wahayi Jibril ya sauko ya sanar da manzo nabi ya shirya ya bar makashi da duk masoyi ma'aiki ya ce sadduka ka shirya miyo hijira sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura nabiyullahi arabiya al-qurashi a yau mushrikai suka shirya su kashe shi tsakar can dare suka zagaye gidan shi suna lallaɗe Mahamudi ya san da su karara ya ce Aliyu karanta a shimfiɗa ta shirin kafirai wai su farwa rayuwata cikin daren nan hijira Ali zan fita daidai ga gwanta si zaton su ni ne abin haidara garin Madina sun karɓura mu da ran hijira sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura Rasul zai fito kafiran suna a kofa yaya mu'jizar bacci ga su Mustafa kasa ya watsa duwakan su nan ya jefa suka yi ta bacci har gari ya waye ji sun makara sun bar masauki dala albadur sidi yayi kaura sun ɗauki hanya da Sadiga Ababakari daular kafirai da sanar cikin hanzari a kamo su waifan su ƙetarewa gari yautara bai har ɗari ga wanda duk yayi nasara Sadiga da ɗaha sun kwana ne a kogo sai ga kafirai da gurin sun yada zango abi na boka ne
ce a duba kogo. Sadiq ya yi zukum shugaba ya ce mai akwai tsira. Garin Madina sun karɓi ramu da yan hijira sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Yawan mu'ujiza aka bawa annabi na, yasa an kabuza kofar ya sa yana. Faɗin kafirai ba mutum gurin ya nuna, yana ce gurin har ma da kwai ma na tattabara. Sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Bana har bakwai shugaba suka yi a hanya, darar Mustapha 'yan Madina sun ka shirya. Bandiran kiɗa suka tanada masoya, manya da yara kwalliyarsu sun sa farar sutura. Al'ansari yau kam garin suka yi dandazo, a bayan gari sun fito tarar saman zo. Farin cikin su ya Rasulullah za ya zo, wasu da bilai suka hausa hangi Saidul Bushra. Garin Madina sun karɓi ramu da yan hijira sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Akan dabino suka bada albishiri, sun hangi Ahmad da Sadiq Ababakari. Kuda kake ji da kiɗa ana tambari, ana tawagar. Ala alama zuru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ada alil karida. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شعرات المدينة مرحبا يا خير دار. Watan Madina sun tarbo mulhamin na, kowa sai ya ce shugaba mu je gidana, zama masauki a gidanmu za ka zauna. Kowa faɗinsa a gidansa Ahmad ya ce su jira. Uwar taguwa ta inda ta nuna, a nan ne masauki na yake na kana. Ta zazzagaya sai ta zabu ta zauna, gidan Ayuba la'ansari nan taguwar ta hara. Garin Madina sun karɓi ramu da yan hijira sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Babban karamci 'yan Madina sun wa baki, sun ba su jari da gurin zama masauki. Mai mata biyu ɗaya za ya bi masaki, ya ba ɗan maka aurenta duk wanda ya yi hijira. Sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Fitar Umaru hijirarsa shi da 'yanci, ya ce duk mai san matarsa ta yi zawarci. Ina masu san 'ya'yansu su yi maraici, ya zo ya tare shela nake a yau zan hijira. Ya mai sariman masanar gawa na gausi, marhaba fitar hijirar ka kayi kosi. Ina so in ji zancen abu da abasi, na amshe kuɗi daɗi Imam Lawal ku yi nazara. Garin Madina sun karɓi ramu da yan hijira sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Duk mai son zuwa gobe ta yau za ya bi, ɗaukar adashe dole sai ga mai yin zubi. Sallah Fatiha a biya ki ai wajibi, a ya Fatima damuna ta Allah ruwa na tara. Sun bar masauki da layi badar sidi ya yi kaura. Irin salatin da Batula ta yi wa baba, da wanda Ali ya ta yi ga Sidi babba. Sigar na Hassan da Husaini su na zaɓa,
mulkin rabu ne arfi sunusi shi na sabara